abinda za mu samu ko ba haka ba kai ka doka mun bandiri da kyau ku kuma ku amshi ku rawa yanda ya kamata a girgiza ran kai rade ina da kaulani Allah ya isa wallahi Allah ya isa muje hauki da ko za a yi dambe ba za da yi manzo